Bajinta Sound Studio and Film Production na matuƙar ba ku haƙuri a bisa ba za mu samu damar ɗora muku wannan fim mai suna Salon Rayuwa. Mun ɗaga shi ne daga wannan Asabar ɗin zuwa Asabar ta sama 5 ga watan 6 da misalin karfe 8 na dare. Ku biyo mu sannu a sannu domin ganin kyawawan shirye-shirye na fim ɗin Salon Rayuwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Daga zarar mun ɗora za ku ji mu. Bajinta Sound Studio and Film Production na miƙa muku godiya a bisa yanayin kulawarku ga wannan tasha ta Bajinta Hausa TV. Muna muku kyakkyawan shiri ne domin ƙayatar da ku da kuma wa'azantar da ku da kuma nishaɗantar da ku a cikin wannan fim mai suna Salon Rayuwa. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai suna Bajinta Hausa TV da ke YouTube channel. Muna godiya ga waɗanda suke tura mana sako akan suna jiran fitowar fim ɗin Salon Rayuwa. Ku ci gaba da dakon mu ranar Asabar ta sama 5 ga watan 6. Mun gode.